أن نقول إن أعوذ الكتاب على طائفة من قول الله وإن قلنا أن نرابتهم لوالدين واتو وبنجد يتنا سوكا مكو دوانا القرآن ني كولا رباوا لكما سورا مسلمي أن تقولوا دو من كاركو لك أتيوا واتو إنما أعوذ الكتاب على طائفة من قبلنا an saukar da littattafai a jama'a guda biyu mutum gaban mu ba a kama namu ba su wane ne jama'a biyun nan ai da yahudu wannan sara domin an saukarwa da yahudawa a taura an saukarwa da nasarawa injila ku ko laraba ba ku da kowane littafi wanda aka saukar muku Allah ya fito ga alqur'ani nan na kawo muku naku kuma abinda na dora musu na shari'a a nasu kuma a cikin alqur'ani na dora muku irin naku nayi su kuma wanda nace su bari a cikin littattafan su kuma alqur'ani gashi nan na rubutu cewa ku barka za ku barka za wanda yake wannan abu kuma ya shiga uku domin kar ku ce wato in kunna an dira satim daga hadisi da ku ce wai mu ai wato mun rakkana an dira satim daga karanta shi ba bamu iya karatun at-taura ba amma kaza kike ka san jahili yana da wannan hanzarin ko wannan hanzarin kuma da Allah ba ya taba ki faji Allah yake to dalilin da ya ka alqur'ani saboda su larabawan maka da na madina da larabawan dukkan duniya to da can ba su da littafin kara 500 din kan da aka yi bayan cewa an dauke Annabi Isa wato kamun alqur'ani yazo ba wani sai kowa abin da ya ga dama yake fabawa ha gani yayin in ka ji labarin karuwa da kagarin nan wani sai ya ce yana son ka idan kamar misalin wannan karuwa tana misalin ibada karuwa to wanda ya samu fa yarin da ai abokan gabar aka ce ya same ta bi ya kuri sauran sun gudu ta fice to idan yana da mawaka cikin mutanansa wato in aka dinga masa waka ana cika takaddu ana cika takaddu da shi da wannan karuwar da irin fadan da aka yi wato sai a kayan jarki guda da waka to aikin su kenan a zamanin sai a samu kuɗi sai a yaki sai a abinda suke dai sai abinda suka ga dama babu ku yi babu ku bari domin injila ita ce ta karshe ta Annabi Isa an dauke Annabi Isa babu kuma mai karanta injila to yayin nan su laraba ba su da littafi suna ta abin amma sai ubangiji ya ce to ga alqur'ani nan nasu a taura kuma laraba ga alqur'ani nan kar ku ce mu ma aida muna da shi haka kuma Allah ba yarda da cewa ban sani ba ban san zina ba kyau ba ban san sata ba kyau ban san chata ba kyau ba ban san liman ba kyau ban san kallon talbijin ba kyau ban san jin kida a radio ba kyau ba ban san kallon damba ba kyau ba kace baka san kallon kokawa ba kyau ba da kwallo da kallon kwallon duk baka sani ba kace baka san lido ba kyau baka san karka ba kyau ba baka san dara ba kyau baka san kuma kwado ba kyau ba baka san dukkan aikin haramun da na makaruhi ba me hana ka sani Allah zai tambaye ka me hana ka sani ba ka da hankali ne ke mahaukaci ne ko garin ku ba malamai me hana ka ji ai ne ma abinci nake ina da mata na uku ina da mata biyu ina da mace ga ƴaƴa ga kaza Allah ya ce kai ka halice su ka san san da aka yi su ne na ce ka ciyar da su ne ai ban daura maka shi da matarka da danka da kowa ba ni ne nake arzikin nake sa a hannunka ka karba ne ka ba su kawai karbo ka ba su shine zai hana ka nemi sani to in kai ne mai ci da su yaya in ka mutu su ma sai su mutu rannan kenan dan mai gida mutu kuma matan da yayan da yake cirewa duk sai su bi lahira kenan ko to ba ruwan Allah da ban sani ba kowa ya fitar ka ka nemo sanin addini ka koya matarka da yayanka ka koya bayanka da barorinka dabbobinka ka tsare su su je su taba amfanin wani a taka za idan kaza ta je ta taka shimfiɗa wani da kashi a kafa ta ko da kwata ko ko taimar kashi akan shimfiɗa ko akan dabansa da ya gyara ko ta ciwo masa tsaba ko ta taka wani abu ta zubar masa ko ta tsoma bakinta da ta ci kashi ko kwata a cikin ruwan alwalarsu ko ruwan shan su wallahi nan ta kiyama dai in tai a cikin waɗannan sai an muku hisabi da mai kaza wa ma rabbuka bi zallamin lil adib Allah yake ubangiji baya zalin bawa duk abin da bawa yake ci bawa na ta kiyama sai Allah ya saka maka in kaji Allah ya ce an yafe wa na laifinka to Allah kai wa laifin ba bawan Allah kai wa ba ki Allah in kai masa laifi wato kirkin ka ya kasance mai yawan gaske ne to laifin Allah sai kina ya fi ma amma na bawan Allah wallahi ko hararan mutum kai bai gani ba ta baya ko da riga ya sa gaba a baya ko ya sa ta a juye a maimakon ka ce gyara sai kai madariya ko ka sa aka yi madariya ta riƙa ma sai Allah ya saka masa ai bawan Allah ne Allah baya zalimi kuma dan haka ya haramta zalimi Allah shirye mu amin dan haka duk mutumin da yake zai kiwo daga kaza abin da ya kai akuya tinkiya saniya raƙumi wallahi in bai sa'a ba sai ya gama zamanin sa kaf ya je lahira ya zama dan wuta
domin duk wanda suka ciwo amfanin nan sai ya kai kara wajen Allah sai a zo a dauko sallaka a auna a biya wancan sallah a auna a biya wancan tun ana biya da nafila har ta kari a koma farilla har ta kari a koma kyauta ana biya har ta kari sadaka ta kari a koma kan dukkan abin da kai na sadar da zumunci da gaida mara lafiya da aikin wannan zuwa gun jana'iza da wani da muke kai da wani duk abin da kai ana diba ana biyan bashi wadanda ka zalunta sai kaga wani kuma wato an gama ka abin da yake ci jama'a bi kari ba Allah ku ba zai bari ba domin lahira ba talauci anan ake talauci yan an je dara kowa yana da wadata ba zai ci ba da abin da ba ga wani mabarci ya kawo bakin ibada da kai kaf ta kirkin ta kari ubangiji yace to ni ko nayi alƙawarin duk wanda ya ka kara sai na bi masa kadin sa yayin nan sai a auna cutar da kai wancan mutumin ko wacce dabbar ta yi ko wacce kuma duk abin da kai da ya ka kara a kai sai a auna azabar da za a yi wancan wanda ya ka kara gwargwadon cutar da kai masa sai a dibo alafta maka haka za a dinga saka azabar a rinka debo ta jama'a kuma ana labta maka kai kenan duk wanda ya wuce sai kai dariya ko kuma sai ka sa amma dariya ko sai kai masa ba ana ta wani ya iya ba gaban dariya sai kake kai mutumin kirki ne duk mai ba mutane dariya wallahi ran ta kiyama sai yayi kuka a wuta ka gani fa ya hukuka lilan Allah yake aiko fa ya hukuka lilan wal yakuka siran haka Allah yake alqur'ani ku yi dariya ta ku anan komai yawanta sunanta irkan kanwa inda zaka wuni kana tuntsirewa da dariya sunanta bata wuce kifta ido ba in ka dangana ta da kukan da zaka yi wuta a maimakon dariya sai mutane dariya kai kai dariya kai musu ba'a ka sa kuma ai ba'a dandalin gurin ka shine dandalin zagin jama'a musulmin Allah kowanne ka sa masa mungon suna wato wanda kake sa masa ka bari za a je lahira Allah shi ne cewa wannan alqur'anin da ya saukar yanke hujja ne ga dukkan bawan Allah da alqur'ani ya je gare su aw ta kulu da ba ka alqur'anin ba fa rika fada ku to mace aw ta kulu la anna unzila alayna alkitabu la kunna alaykum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma faman yara mimma ghalaba bi ayati llahi wa sadafa an ha alayhi alladhina yamnuna an ayatina da ba ka alqur'anin ba sai ku rika cewa lawan na uzura ne garki ta da aka ce mu an saukar mana da littafi kamar yadda aka saukar wa Yahudawa a Taura ko kamar yadda aka saukar wa Nasara Injila a ce mu ma an kawo mana alqur'ani lakunna hada minhu wallahi da sai mu fi Yahudawa shi yuwa sai mu fi kuma Nasara shi yuwa dalilin da suke wannan alfahari da cewa da suna da littafi su Laraba sa fi Nasara shiri da shiriwa da bautawa Allah sa fi Yahudu kuma lijawdati azhanina domin balarabe ya fi dukkan bawan Allah da yake duniya kai kun hankali baka taba samun mutum mai fasaha mai tunani mai hankali mai nutsuwa kamar balarabi ba Allah ba su kaifin hankali duk abin da nasara wato yake aikata wannan dan duniya yake so da laraba suka zabi duniya irin yahudu da nasara abin da za su aikata Allah isan irin sa saboda kaifin hankali ne su sun fi nasara da yahudu faqarja kun bayyana tun min rabbikum wa hudan wa rahma to saboda kar ku ce ba a samu ku ba to gashi nan ga bayyinatun nan wato hujja bayanin kowane aiki wanda za ku aikata na haramu da bayanin aiki na halal da bayanin aikin da za ku aikata ku samu lada da wanda za ku samu zunubi ja akun ya zo muku daga inda ya zo ku wannan bayanin mai rabbikun daga mahaliccin ku gaba daya wanda iri ne shi ne rabbu din da ake wato nufi da rabbu dinnan wato ya soma wato tarabbin mutum ne tun daga cikin uwata sa shi Allah yake rabbu ga bawansa mun kana mani Allah ya mai da kai ka zama jini ka zama gudan jini ka zama gudan tsoka ya suranta ka mutum ya maka dukkan halitta su ido su baki su hanci su kunne da sauransu sannan yana naina renan ka dai har ya maka rai har ka koma kana motsi kana ci kana sha kana ta sukuwa a cikin uwa wannan duka reno ne na Allah sannan aka haifi mutumin nan da aka haife shi in an ajiye shi bai iya juya ba Allah ya koya masa ga yadda za ka yi ta juya jariri farkon sa din nan aka shimfide shi wato sai dai ta kuka ba zai iya juya dama ko hagun ba Allah yake koya masa daga nan kuma har Allah ya koya masa zama daga nan kuma bai iya kama nono ba har Allah ya koya masa yadda zai kama nono bai iya kuma rarrafe ba Allah ya koya masa daga nan kuma har izuwa tafiya har izuwa yadda zai nemi abincin sa ko sana'a ce ko saye ne ko sayarwa ne ko aikin karbi ne ko karatu ne ko rubutu ne ko menene dai Allah zai nuna masa hanyar neman abincin sa sannan Allah ya sanar da shi cewa ka isa aure fa gara ka nemi aure yayin nan kuma yaji banda aure ba abin da yake so Allah ya sanar da shi ya kawo lokacin aure in yana da abin auren ya nema in ba shi da shi a ga wasu alamu a gidansu sai iya su shiga neman masa ya aura kuma Allah ya koya masa yadda zai rarashi matar su rika zama gashi nan dai
rabu dai ba iyaka kuma iya rayuwarka dai Allah ne mai rinanka kuma ba za ka biya ko anni ba ka duba nasara yanzu in yi wata makaranta yace din mai son ya koyi kaza a gurin a shekara in ka ji kudin da za a biya kudin sun isa wani ya iya wani ma ba zai iya ba zai fita amma ya biya kudin dole kuma ya fita an cinye kudin amma kaga Allah duk abin da yake koya bayansa ba wanda zai bashi ko anni amma kaga sai abin nasaran kuma a saba Allah yanzu dai nasara a ce zamanin da yake sarota ni idan yake yana taro taron nan za a soma shi tun karfe 12 ga babban nasara a garin musulmi misali nasaran kafiri ne kuma musulmi ne Allah ya ce inna salata kanat alal mu'mini kitaban mabuta ita sallah ta tabbata akan dukkan mu'mini wanda ya yarda da Allah da alqur'ani wakati ne da ita da aka rubuta in yazo a lokacin za a yi amma nasara da yake kafiri ne wato in yace daga 12 yana kiran taro amma ba za a tashi ba sai karfe 6 wallahi in yaje garin musulmi inda yake yake sarauta su sai su hakura da sallar lokaci biyan nan ta wuce su saba Allah su bada sara ana iyawa a zamanin nasaran gare yanzu da yake mu ne musulmi kaga ba za a yadda a shigar da lokacin sallah zo lokacin taro ba ko kaga musulmi ba za su yadda da wannan ba duk taron da za su ce to kar ba a hada da lokacin sallah mu tuna wannan taron kare ni tsar mana da lokacin sallah to kaga musulmi su haka za su shirya amma in nasara ne yana ruwansa da Allah shi Allah ya yi Allah yake a gaya mana ga bayani nan na shari'ar Islama da yadda ake bauta Allah ya zo muku daga wajen kuma mahallicin ku yazo wa hudan ga shari'a nan ga hanya ta nan miƙe wanda ya bi shine akai wanda ya karkace ya halaka wara ma sannan kuma ga jin kai nan daga Allah liman tabahu ga wanda ya bi alqur'ani fa wanda ya bi alqur'ani shi zai samu jin kan Allah abin da yazo da shi a aikata abin da yace kuma a bari a bari ka gani wato su labada da wannan suka yi tugu suka ce wai su ba su iya karanta a taura ba wal ma'ana la nafhamu aniha suka ce to da a ce muna gane ma'ana a taura ko linjila mu laraba ma sa ba Allah a ce ni tabin Allah to ba mu sani ba li'anna habil ibraniya aw siriyaniya domin ita a tauran wato an ce an karanta da harshen ibrananci irin harshen da annabi ibrahim yake yaransa aw siriyaniyati ko ku siriyananci harshen annabi adam da aka kawo wannan to wani hannu arabu suka ce mu fa laraba ne ba mu jin siriyananci ba mu jin ibrananci da aka komai a taura take faɗa mu ba za mu iya ji ba Allahu akbar wato wai la na alamu ha wai ba san irin abin da ma a taura take faɗa ba wani maqsudu abin da suke nufi qada hujjatuhum wa uzruhum bi inzalil qur'ani ka gani qada hujjatuhum wa uzruhum bin zalil qur'an ubangiji ya yanke hujjar su wato ya yanke kuma hanzarin su tunda aka kawo qur'ani da lugatin da irin harshen larabcin kuma kace ai a taura da linjila an saukar ne ga wata jama'a waɗanda mu tun bamu zo ba sune yahudi da nasara da lugatin ma wannan a taura da linjila ku ta zo da irin harshen mutanen da aka saukowa sune yahudi da nasara falam na fahimma fihi ma saboda haka ubangiji mu bamu gane abin da yake a taura da linjila ba shi yasa ka ga bamu bauta ba Allah ya ce to ga alqur'ani nan da harshen shi shikenan a zauna lafiya wanda ya biya huta wanda ya saba kuma ya shiga la wato ya shiga uku Allah ya kiyaye mu wanda ya ji an karanta ya ji abin da aka faɗa to ba ya da hanzarin da zai ga wa Allah kuma illa ya bi abin da aka ce bar abin da aka ce a bari kuma to me kace hal yanzuruna illa an dadi wal malaikatu aw yati rabbuka aw yati amamu ayati rabbika يوم هذه باب آيات ربك لا يرضون الزأن إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إلا منتظرون وبانجي جاتي باب ديوان ديك ما في ذالنكي ممن كذب بآيات الله قوان ديك أليت آيوين الله haka ce abin nan haramun ne ce kai ku rabu da su waye zai ce kaza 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 har nan yo komai ma sai a ce haramun komai ma sai a ji a ce haramun wa she ba za mu yi komai a duniya ba kenan indai komai haramun ne sai ƙaryata duk abin da alqur'ani ya faɗa ko kuma ya ƙaryata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mun shi manzo Allah shine dan aikan da aka aiko manzo Allah yace ayi kaza ayi kaza ayi kaza a bar kaza a sai yace ƙarya ne bi yadda ba ko kuma ya ƙaryata alqur'ani to duk duniya ba azalimi kamar sa wato ma'ana babu kafiri kamar wannan mutum wanda yaji an ce abu kaza haramun ne to mun kaga waɗansu mata suke wai tsarin mata a daki wato kar ta fita yawo wato shi tsarin kansa wai sunna ne haka waɗansu suke cewa ya za a ce tsari sunna ne wanda yake gashi nafsi ne da alqur'ani kuma da Allah zai saukar sai da yace ya ayyuhal ladina amanu sannan ake kuma sunna ne abinda ake ce masa sunna wato abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya aikata abin wannan abin shi za a ce masa sunna ne amma abinda kaga ubangiji ya kira jama'a yace ku yi kaza
wallahi wannan abin dole mutum yayi in ko yaki to ya je ya samu Allah kuma ba da hankalin da zai kawo sai ba sunna bane idan mutum ba zai iya tsare matar ba ya bar auren shi auren kansa ya zama dole bagare ka auren ka iya barin sa mu ubangiji ya ce wanda yake da iko ne auren wanda ba ya da iko kuma ya bari amma in ka aura kuma to dole ka tsare ta dole ka ciyar ka shayar ba azalimi inji ubangiji ba kafiri kenan kamar wanda ya karyata ayoyin Allah bayan ya karyata kuma yace ƙarya ne wasa dafa alha ya kau da kai kuma yake aiki da su duk abin da Allah yake ai sai su kau da kai wanda Allah yake a bari kuma sai su kau da kai labu da ayat da ta hana su aikata abin su kansu kuma ba za su lafiya ba Allah yake to a lahira ba wanda bai mummunar azaba kamar wanda yake haramun sannan yaje aikata kuma yaje an ce aika za yake ba zai ba kuma yake kayya ne baba zalimi kamar wanda shine wato kamar misalin aka ce mutum wani zinafa haramun ce ubangiji ya haramta yin zina kai kuna ga kana zuwa kai zinan nan sai ce ah to in haramun ce fa yace ai abun wani ne haramun to kai ba wajenka yace to ni ina da mata ne tunda ba ni da mata mutum bai da hasiya zauna ba zai abubuwan mata kashe shi wato kaji wannan rashin matar shine hanzalinsa ya zama halal ne ya zuba kina a gurin sa to wannan kalma da ya faɗa in ya mutu a lokacin ya mutu kafin wanda kwada ya ce zina haramun ce amma ni ma ina niyya in Allah ya koya da ba da dadewa ba yanzu ma niyya nake zan tuba zan bari kullun da niyyar zan bari nake zan tuba na san haramun ce mutum ya faɗa wannan in ya so bayan ya faɗa wannan maganar ya je a lokacin ma kuma ya rozu na to kaga abin da za a dauke shi wato mai saban Allah ne saboda ya ji haramun ne ya ki bari ya faɗa mutum ka amma kuma ya yarda haramun ce kamar yadda Allah ya haramta kai amma in yace halal ce larura ce tasa yake yi wato an larura da biyu mazurat yake ala larura kuma tana halalta abin da yake haramun saboda haka shi zinan nan a gurin sa ta zama kamar halal ce ya halalta to lokacin da ya faɗi wannan magana ya kafirta ya fita addinin Islam ko kuma yana shan giya ko kudan caca ne kake mata wani cakan nan da kake fa haramun ce ubangiji takanna ya aika jibril yake a gaya manzo Allah manzo Allah ya gaya al'ummarsa cewa lallai a daina caca a daina shan giya inama al-khamru wala maisir wala sabu wala zalamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun haka Allah yake magana caca ka gani da giya da nasab wato dangane danganan wato tamfatanfi wala zalam da karam bara wanda ake yi na afokari wanda ake jefa wuri din nan in wani ya kife guda kaza sun kife zaka samu alheri in guda kaza kuma sun bude zaka samu alheri ko kaza sun kife zaka samu sharri to irin su kima shine da zalam din kamar kuma yadda suke da a dakin Ka'aba da guma kan nan nafu in zaka aikata abu sai ka je ka basu sai su yi maka a jikin dakin Ka'aba jikin guma kan nan kima Allah yake dukkan su dauda shedan ne amma in kuna son ku shiga aljanna fa kani ku ne sai ku kare na da kake da mutun ya daina ta tafi yake to ya zan yi ai dole in yi ni abuna lalle ka kan nan ta zama dole domin da yata nake ci nake sha nake komai to yayin da yake tatar bai fada haka ba yana aikata saban Allah in ko yake agun sa dole ne ba maka waye yi wato ya halata take nan to ya zama kafiri a lokacin ba sabo baya sa a ce mutun kafiri in dai sabo ne amma kuma halata saban to yana sa mutun ya zama kafiri kuma ko ko mutun ya haramta abin da yake Allah halata masa mutum ne yace mu a gidanmu irin mu wato ba makin da mu ba kwacin da mu me yasa ba kwacin da mu yace a mutum iyaye da kakanni muke jin labari ana ta mu ba makin naman da mu a gidanmu nan duk haramun ne akan mu to haramta wanda yayi bayan Allah yace kuma halal ne a cikin lokacin da ya kafi ciki amma yace ni ba na bukatar naman sa ba na sha'awar naman sa shikenan ko naman sa ne sai ka bari ya zama dole ka ci ba amma in kace haramun ne dan wani dalili to kuma mutum ya zama kafiri kenan mun Allah ya kai da ya da Allah kenan Allah ya ce halal ne ka ce baka yadda ba kai haram ne jama'a mutum musulmi ya san maganar da zai faɗa ya san aikin da zai aikata saboda haka zama shiru ba zuwa karatu ba zai maka ba dan uwana dole ka nemi karatu in ba haka baka zauna wato kowane mutum in dai baya neman ilimi ya san gaskiya yadda take shi ma ya zama malami dan ya fahimci gaskiya wallahi mutum zai zo daga wani gari ma wato yace maka abin da kake yin nan ba daidai bane wata ran ma yace uwarka da ubanka ma karka kyautata musu yace malamanka ma karka kyautata musu in kai dan kake neman karatun da zaka san addini ka bauta Allah wallahi ran ta kiyama uban zai tafi aljanna kai ku ka tsuta to da haka ilimi kowa ya nemi nasa domin ibada kowa ta su yake ilimin farilla kowa na su yake abin da ya kama daga alwala tsarki wankan janaba ka gani zama da mata sannan kuma sha'anin sallah sha'anin zakka sha'anin haji duk abin da yake wato kamar su sha'anin taimama
duk abin da dai ake aikata a ibada islama to wani ba ya dauke wani kage ne dalilin da yake kawo jayi a shanin addini wallahi jahilci ne malamai idan suka taru wato sai su gano abin da yake wannan aya take nufi su gano abin da waccan aya take nufi in wannan malami masani ne wannan masani ne wato in wannan ya jashi ai ubangiji ya ce kaza aya kaza sai ce to malam wannan aya da ka faɗa ka manta ai mansuhiya ce sai ce haka ne kuwa to idan mansuhiya ce ka ce mansuhiya to wace ce mu kuma a maimakon ta sai ka karanto waccan aya take ai ubangiji ya ce kaza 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 a maimakon wannan to yanzu wace mu kuma ce wannan mansuhiya ce sai ce gaskiyar ka fa yo malamai ne kowa ya sani amma wannan gashi nan a je kinkirin kamar dutse ba sai abin da aka zo aka ce haramun bane shi zai yadda in an ce sallar da yake ma idaina sai ce na daina malami kaza da ku kaza yayin mana kafet ya ce da mu ai sallar da muke ma mu daina kar mu buwa ne wani kafiri ne a garin mu suwa na ma kafirai ne eh mu dinnan mu ne na kirki mu ne musulmi duk shakkiyancin da za mu duk jahilcin mu kenan sai kai ka taka ma ga mutumin kirki kuma wancan baka so tunda an zage ya zama kafiri kuma sai baka sani ba ka zama kafiri sai danka ake ko ina Allah ya kiyaye mu to jama'a a nemi sani to ne kace an yanzuruna illa an dadi wa malaikatu aw yadi rabbuka aw yadi badu ayati rabbik yawma yadi badu ayati rabbika la yabawna zalimanha lam takun amana min qalu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru illa muntazirun ta ubangiji yace har yanzuruna wato ma yanzurul lika mukazzibuna masu karyata ayoyin alqur'ani ba komai suke sauraro ba nan gaba bayan sun karyata ba abin da ya rage musu illa an ta tehumul malaikatu sai dai jama'ar malaiku su zo su same su da qabdi arwahihim dan su zo su dauke ransu kawai aw ya ta ya rabbuka ko kuma suna nan suna sauraro wani lamarin ubangijin ka ya same su ya Muhammadu min azabihi wato na daga azabar Allah shi zai zo musu aw ya ta babu ayati rabbika ko fasashan ayoyin ubangijin ka su zo su same su alamatu wato alamomi adalatu ala saati wadanda za su nuna musu alkiyama fa ta kusa la habba wato bayan mutum ya karanta alqur'ani ba abin da ya rage kuma yake sauraro sai dai azaba sai kuma mutuwa ya mutu kuma dan wuta ne domin nan dadi yake sha ya faɗa abin da ya ga dama ya kwanta inda ya ga dama ya tafi inda ya ga dama ya kallaci abin da ya ga dama ya ji abin da ya ga dama ya ci abin da ya ga dama ya je ya zauna kuma inda ya ga dama ba ruwan sa cewa wannan halal ne wannan haramun ne ya ce duk gaba ɗaya ƙarya ne ba wani haramun malaman nan in ka daka tasu yo komai zaka yi sai ce haramun ne haramun ne bi ya karyata Allah ya ce to baka rage komai ba tun da ka karyata alqur'ani ba abin da ya sauran ma sai dai malaika ya zo ya daura ka ko kuma alama da kiyama ta zo ta baka tsoro a dauke ran akai ka wuta na ba tuwa ya akbar yawa ya ci babu ayati rabbika wato Allah ya ce in gaya maka ya Muhammadu ranar da sashen ayoyin ubangijin ka suke zuwa wa huwa tulu ishamsi shine alamar hudowar rana min magharibi ha daga yamma ta kullo daga yamma a maimakon yanzu tana kullowa daga gabas turan da fa mutum aka ce kana karyata alqur'ani ubangiji ya sauka alqur'ani ya ce wato mutum in yayi mata ya ci da ita ya sha da ita sannan kuma ya mata sutura gurgurdan iko ya zaunar da ita a mazauni gurgurdan iko in su bi ne in su hudu ne adalci a tsakanin su ka gani sannan ya kare ta kar ta je ko ina sai akan darura sai kuma da irin fitar da shari'a ta yadda da irin tufar da shari'a ta yadda sai kuma mata ki bi Allah ki bi mijinki ki sallah ki azumi ki nemi sanin sallah ki nemi sanin azumi ki nemi sanin wato yadda zaki hukunta jinin haihuwar ki ga mijinki ya tambayi ya ga miki da jinin haihuwar ki da kuma yadda zaki bi mijinki ki kwaikwaya wato yanda matan annabi suka yi ki kwaikwaya ke ma idan ki samu ki shiga aljanna idan kin saba masa ki zo ki saki a gaba kina yi masa wato ki kama jikin sa kina matsa nan kina shafa nan wato kina yi masa furfita kina natu ba abinda nema ba da niyya bane ka yafe mun mai gida dan Allah dan annabi gaba bazan saki ba in na saki komai kai mun ni na saya dan Allah dan annabi kai mun gafara abinda nema ka yafe mun wani kana shafar ka tana mutsuka ka tana maka wato furfita har ka ce to kenan daga yau karki ƙara irin wannan take ya fita idan ya fita ta daga murya sama sai dariya a jiwo a makota a jiya kofar gida ta leko ta ga mutane waɗanda Allah ya ce kar ta gani mutanen da Allah ya ce kar su ganta kuma su ganta akan hanya ga ta nan tana leke da rana tana yi da daddare aiki take nan da mijin ya fita ko kuma ya tafi wani gari ne zai kwango ko 20 ta fita satar fita ko ta je yawo ko ta gano wani ko daga tante wozu na ko ta je ta so wani abu ko kuma shi da itan ma sai ta ce wannan zama da kai mai amfana ga wanki tare akai auren nan namu ta samu kaza ni ku mai amfanin zama da kai
ko fa iso mata fitara ta ce ba irin wannan nake so ba ta kawo wani kyalle da ke sai irin wannan su wanke kaza aka sai musu ko fa iso abinci ta ce ba irin wannan ba ko ko ta ci ta raina ko ko ta ga mar bakan magana ko kuwa wato yayin da ya kira ta ba ta maza ta taso ba sai da ya kuma kiranta ko ko yayin da aka kwanta ta sa fuska ta wajen bango shi ya fa ubangiji yace wallahi randa aka ce dulu isam ta tazo inda za su tuba sau dubu Allah ba zai ka tuba su sai ba la fa ulun fa iman hakina duk wanda ya tuba gaban bai tuba alani lafiya ba sai da ya ga biya faci Allah yake in ya imanin ma Allah ba zai tuba ba tunda lam takul amalan bikam bilga ya kasance wannan ran ta imani ta tuba tunda wuri ta mika wato wuyanta ga ayoyin alqur'ani ta yadda ba sai da ta ga wuya tukuna Allah yake wallahi ko ka tuba ni ban karba ba jama'a kai kenan tata kai kenan shan giya kai kenan alfasha kai kenan cin kudin ruwa kai kenan cin riba kai kenan rantsuwa akan sai da sayarwa da sana'a akan ƙarya cuci wannan zambaci wannan har kuma sai da kaga shekaru sun tike ba yadda zaka yi ka tsufa ba mai sha'awar ka ba wanda kake sha'awa kowa baya son ka sai dai akan dole dan kai kai ka tsufa ka ratar take ka koma asalin yaro sai da sanda zaka yi tafiya sannan kuma sai kace zaka bi Allah yayin kuruciyar ka kuma banda saban Allah ba abin da kake wato ka fi Allah dabara kenan jama'a tun mutum na iya tashi yana iya tafiya ana iya sha'awar sa yana iya sha'awar wani abu wato ya maza ya tuba daga safo abin da ya wuce kuma na da can bai aikata ba na ibada ya maza maza ya biya sallolin da ka san ba baka kyauta tafiya yayin da ka balaga tun ran da ka shekara 18 sai ka tafi makaranta kana zaman gaddi wato a gurin gaddin nan to malaman da kuke tare ta suka ce da kai in mutum ya tono neman karatun alqur'ani fa in yace sallan nan zai ta yi bayo zai karatu shikenan sallar wata yayi wata kuma in ya tashi kukurmu sa ta ba rukun kirki ba sujada kirki ba alwala kirki na dama har jikin wato sai a dauko kasar ma a sa gushi wai an yi sallar kenan wannan fa irin sallar ran da Allah ya sa hankali ya zo jikinka wato sai ka lissafa zaman ka daga shekara 18 kana irin wannan sallar yau shekara nawa duk bakin sallar da kai a shekarun can kamun ka tuna wannan tunawar sai ka biya ta kuma in ko baka biya ba in ka je lahira Allah zai sa ka a wuta ya dauke alqur'ani kuma dama nan ka samu alqur'ani sai karbi abin sa sai ka biya wannan sallah wannan sallah ka gani alal misali kamar misalin da muke na jiya nace muku duk mutumin da yace maka wani dan mai baka baka yin dariƙa ta tijjaniya ko ku dariƙar qadiriyya tunda baka yin dariƙar qadiriyya ko tijjaniya din nan wani kai laifi ka saba Allah sai ga mata to idan ka kama shi kace masa ba nasi ba zai baka nasi ba kace menene nafin cewa wannan dariku sun zama wajibi akan dukkan musulmi ba ya da nasi ba zai gaya ma ba to haka kai kuma da baka yi baka da iko kace shi kuma da yake ya zama kafiri idan yace to namun nafin da ya kafirta ni ba zai nuna maka ba sai dai aro wata aya ya dangana ta da wannan dan ya zage ka kawai haka neman alqur'ani yake haka dai bubbin man alqur'ani daga Allah yake saukake ne kuma babu makawa mutumin da ya dawo alqur'ani zai karanta dukkan harafin da ya karanta inda yana da alwala yake karanta ko bai san fasara ba wato dukkan harafin da ya karanta akwai lada goma da za a rubuta ma amma cewa ka je ka zauna ka sa shi a gaba sai ka hada ce izu su tin shi kuma ba wajibi bane ba wajibi bane duk cikar garin nan aka ce akwai hafizin alqur'ani guda ɗaya din ya ishi mutan garin nan ya dauke wa kowa ba wajibi ne ka ce sai na je na haddace alqur'ani ba wajibi bane mustahabi ne bai kai sunna ba ma neman haddace alqur'ani bai kai ma sunna ba mustahabi ne kaji kuma irin darajar da take ga wanda ya haddace din amma tunda mustahabin ne a ibada ce sai ka bada ranka da lafiyarka da dadin ka dinga wahalar neman alqur'ani har rannan ka haddace izu su tun gabaki daya aka ce ka zama hafizi to ka kirga daga ran da ka soma yin karatun wani annan zaka biya shi 100 ko wani harafi daya in ka biyo biya ta daya kanka kai ko wani harafi kana da lada 10 ba baka san fasarar ba fakin kamun ka biya 100 nan aka kirga ladan wai san iya da sai Allah to kai sauka daya ka kuma yin sauka daya banda tilawa da kake fama shekara nawa baka san iya saukar da kai ba banda takara to kowanne kuma za a baka ladan nan guda 10 amma kuma kaga ba wajibi ne kai ba mutum ɗaya a gari in ya haddace alqur'ani ya dauke ku saura shikenan abin da ake bukata ga dukkan musulmi ya karanta alqur'ani ya iya yanda zai dauka ya rika karantawa da takaddar yana ganin Allah ya ce ai kaza Allah ya ce abar kaza abu kaza haramun ne abu kaza aka ce mini wannan kan dole ne akan dukkan musulmi kuma ka zauna baki irin baka san komai alqur'ani yadda ba za ka dauka ka ga abin da aka ce kai da wanda aka ce ka bari ba to kai laifi kuma amma in baka haddace ba kace ba zan nemi hadda ba ba wani makarantin da zai ce wani kai laifi tunda baka nemi hadda alqur'ani ba dan ba wajibi ne akan ka ba jama'a shi yasa nake cewa ai karatu yanzu idan ka faɗa haka wani yaji su samu waɗanda suka koma suna gaba da ita ne maka kyakkyawar addu'a
kuma aikin mutahadi take. Allah shi yemu. Amin. Jama'a muna da wata sanarwa game da karatun da ake yanzu. Wannan karatu daga yau zuwa gobe iyaka.